ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin kasidima da zarar mun dora. Ina wata ko wani mai alfahari da sayyada Fadima, ina wanda yake jin jinin shi yana tafasa idan aka ambaci na Fadima. Ku kasance da sayyadi Alkasim. Ga wata wadda Allahu bai yi kamar ta ba, ga wata wadda Allah yake so sai ba, ga wata wadda annabi ke mata marhaba, ga wata mai sufa kamar annabi shugaba, ga wata mai fada aji ai ba a kai ta ba, ga wata shugaba ta mata ba kulishiya, ga wata gimbiya cikakka ma'asuliya, ga wata wadda in ta zo dole a sufiya, ga wata wadda kan kyauta bu baniya, ga wata wadda Aliyu bai mata kishiya ba. Faɗa yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Ni da farko na sa ubangiji na Allah wanda ke yi mana magani na kowace matsala. Duk bukatuna shi yake biya mini jumla, kagalin fashi ma a bani sai an dace. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Rabbu kara salati ga sayyidul kaunaini, fatumul anbiya ya arzikin zamani. Duk abin da kake so ayi maka shi ke nuni, wanda zai ceci mutum da aljanu hada itti. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Alihi da sahabban shi rabu duka a sanya, wanda sai da zuwa nasu muka hau bisa hanya. Har muke bauta maka rabu ba jayayya, ba mu bauta ma wani rabu ko za mu mace. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Rabu sa da waliyan cikin gari hada daji, kuma kai bebel kaga su suke mana caji, su suka yi mana suka yi wa malamin musuraji, da himman su zanya bufati shugabar mata ce. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Sallama ta a gare ki aliya alawiya, gashi yau ma na zo ki sani babbar hanya. Bitika na taho gaban ki ce zo ka biya, in tarero su gaban ki karki bar ni na kauce. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Ya umai shurfa'u ni ina kaunar ki, ni farai na hada rayuwar ga tauna baki, har umina da aba wallahi ni na baki, ke kadai ce na rike rikon da ba sassauci. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Sayyada Siddiqa bara nake a gidanki, in zamo dan sharar gidanki ko mai wanki, sai ki ce Alkasim zo kawai ga aiki, in na samu hakan ai wallahi ni na dace. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Fatima ki amince da ni a kowane karni, in zamo takalmin kafarki mai kyan nuni, zare in na bukata dan Aliyu a bani, in na samu hakan ai wallahi ni na dace. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Na faɗa na ƙara wallahi babu kamar ki, dan da ke ce Allah ya ɗaura auren naki, ke da angon naki Aliyu zakin Allah, wanda ke sanyo kafirai su koma ɗaki. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Ni fa kan Zahra'u ba ni tsoron mutuwa, in na ganta canza ni ce ta ƙara isowa, dan da gani a gaban ta wadda ke titowa, shi yasa ni wallahi ba ni tsoron na mace. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Rayuwa ta fansa gare ki ya ummina, ya rike sanki ko da zai zamo ajalina, so nake yankai ni har cikin kabarina, tambayar kabarin za ta zo cikin sassauci. Yar gidan annabta sayyada na Batul shugabar mata ce. Tunda na kama ki a radu ba
wajen ɗaukar ranki zo gurin da gane ki. Su suna aikin su ni ina kallon ki, ina faɗin matsayinki har a kai da makwanci. Yar gidan annabta sai ya dana na Batulu shugabar mata ce. Da'irar minka ile ka faɗi ma ki haɗe kan, har mazan mu da mata mu rinka tausan kanmu, kar mu sanyo san kai cikin dukan sha'anin mu. Hassada fa mu gane tana zubar da mutunci. Yar gidan annabta sai ya dana na Batulu shugabar mata ce. Faduma na roƙe ki dan Hassan da Usaini, kariyar da ki bani da sharrukan zamani. Kar ki bar sharrin nasu ko kaɗan ya biyo ni, dan isar abban naki shugaban adalci. Yar gidan annabta sai ya dana na Batulu shugabar mata ce. Yo a hayyayi ina na zara Batulu, sai mu daga hannu mu jinjina wa Batulu, sai mu tabawa Faduma diya ta Rasulu, garkuwar ɗinka ile ka kaji mai adalci. Yar gidan annabta sai ya dana na Batulu shugabar mata ce. Faduma yau dai ga mu nan a kofa gidanki, assalamu ala sallama muke a gare ki. Yo umarni mu shigo mu durkusa a gabanki, tarin bukatu na wa gunki yau zan kwance. Yar gidan annabta sai ya dana na Batulu shugabar mata ce. Faduma yarda na dinga sanki kowane hali, Faduma yi mini so irin na 'ya'yan Ali. Faduma da akwai tsohon da ya dan dame ni, inda na yi wayo na ji an kira shi talauci. To ki kare ni kar ya ganni ko bisa hanya, jefa-jefan makiya da sun yi sasu su juya. Faduma ni kuma kare ni da yin zalunci, Faduma kar ki bari ni ku a zalunce ni. Faduma na roke ki dan Hassan da Usaini, radda zan yi wa fadi da ke a sallace ni. Faduma yarda ki kai ni gun mahaifina ki, sai a bani kulawa ina cikin mabiyanki. Bi salam al'umma